Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyon. Kuna tare da Shehu Abdullahi Shehu. Insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu yi bayani akan scapula, wato allon baya ko kuma allon gadon baya. Ita wannan scapula tana ɗaya daga cikin kasusuwa wanda aka fi sani da flat bones, wato flat take kenan. Ita wannan scapula ita ce wanda idan muka saka hannunmu ko ina za mu taɓa ta mu jita, sannan kuma a yayin da mutum ya juyo bayan shi, wannan scapula tana ɗaya daga cikin wato kasusuwa wanda su ake fara gani yayin da ko mutum ya ɗaga hannun shi ko kuma idan mutum yana tsaye kenan. Wannan ita ce scapula, wato allon gadon baya. Idan muka tsaya muka duba, tana da wato kwanoni ko kuma a ce kwana-kwana da yawa da kuma wato abubuwa masu tsini ga sunan muna ganin su. To za mu fara da abu na farko wanda ake kira da angle of scapula. Idan aka ce angle ana nufin wato tsini. Shi wannan tsinin tana da na sama, wato wannan kenan superior kenan. Idan aka ce superior ana nufin sama, tana da tsini a samanta gashi, sannan kuma tana da inferior wato tsini na ƙasa kenan. Tsini guda biyu, akwai superior akwai inferior. Sannan akwai abin da muke kira da wato border, kamar a bidiyon mu na baya. Border wato akwai wato medial, wato ta kusa da jiki kenan, medial border. Sannan kuma akwai lateral border, wato ta wajen jiki kenan, wadda take kusa da wajen jiki. Medial border, sannan da lateral border. Sannan kuma akwai superior border, wato border da take a sama kenan, superior sama. Wato tana da bodoji guda uku, akwai border ta sama superior border, sannan akwai wato medial border, sannan akwai wato lateral border, wato bodoji guda uku kenan. Sannan tana da wani abu wanda ake kira wato fossa. Shi wannan fossan wato ana nufin kenan ɗan rami haka. Tana da wato supraspinatus fossa. Wato supraspinatus wato wata tsoka ce wadda tana ɗaya daga cikin wato tsokoki guda hudu wanda su ne ake kiransu da rotator cuffs, wanda idan kuna bibiyan mu a bidiyon mu na gaba za mu zo mu bayani. Wato akwai supraspinatus fossa, wato rami kenan, ramin tsoka wadda ake kira da supraspinatus. Sannan akwai infraspinatus fossa, wato nan wajen shine infraspinatus fossa gaba daya. Wato shi ma wannan infraspinatus din wato dan uwa ne ga wannan supraspinatus din, wato dan uwa ne ga wannan tsoka kenan, wanda ake kira da wato sit muscle kenan. Sannan akwai wato tsoka ita ma anan wadda ake kiranta da wato, ana kiranta da wato teres minor, wato amma ita wannan babu fossanta anan. Akwai supraspinatus, akwai infraspinatus. Sannan za mu ga wata yar gada, wato ita wannan gada ita ta raba wato wannan supraspinatus fossa din da wannan infraspinatus fossa din. Ita wannan gadar ita ake kira da spine of scapula, wato jikin ko kuma kashin da yake jikin scapula kenan. Wannan kashin shine kashin da idan muka duba a bayan mu za mu ga shine kashin da yafi kowane kashi wato fitowa yayin da muke kallo a gadon bayan mu. Wannan kashin shine spine of scapula, shi ya raba wato tsakanin supraspinatus fossa da infraspinatus fossa. Sannan idan muka zo nan za mu ga wani dan kullutu gashi nan. Shi wannan kullutun shi ake kira da acromion process, wato acromion kenan sunan shi. Shi wannan acromion din shine ya hadu da wato kashin collarbone da ake kira clavicle, shine yazo ya hadu da shi haka. Shi wannan acromion din kenan. Sannan idan muka zo nan za mu ga wani ɗan rami a nan wajen. Shi wannan ramin shi ake kira da wato glenoid fossa ko kuma glenoid cavity. Shi wannan ramin shi ne wanda wato kan humerus ɗinmu, wato kan ƙashin dantsanmu ya zo ya haɗu da shi, ya yi contributing, suka samar da wato kafada kenan. Sannan idan muka juyo nan kuma, nan za mu ga shi ma akwai wani ramin da muke da shi a nan wajen. Shi wannan ramin shi ne ake kira subscapular fossa. Saboda dalilin da yasa ake kiran shi da subscapular fossa, saboda akwai wata tsoka wadda ita ta rufe nan gaba daya, wadda ake kira da subscapularis. Ita ma wannan tsokar subscapularis din tana ɗaya daga cikin wannan tsokokin wanda muke kira da rotator cuff, wato sit muscle kenan. Rotator cuff din tsokokin guda hudu ne wanda a bidiyon na gaba za mu zo za mu yi bayani. Sannan za mu ga akwai shi ma wani kullutun a nan wajen. Shi wannan kullutun shi ake kira da coracoid process. Shi wannan coracoid process din shine wato kullutu wanda
akwai wato jijiyoyin wato tsokoki wanda suka zo suka haɗu da wannan kullutun suke zaune a wajen. Kamar alal misali a ce jijiyoyi na wato biceps, short head na biceps, wato karamin kai na tsokar biceps wadda take dantse. Sannan kuma da akwai teres minor, wato tsoka ce ita ma, wanda a bidiyon mu na gaba za mu zo duk za mu bayanin su. Sannan kuma da wasu jijiyoyi wanda suka zo suka haɗu da kan kashin dantsen mu, wanda suke stabilizing, wato suke hana shi yake fita daga wannan wajen. Sannan idan muka zo nan, idan muka dawo kuma superior part, wannan kenan superior border din mu, za mu ga akwai wani dan rami gashi nan. Shi wannan ramin shi ake kiran shi da subscapular notch. Subscapular notch, dalilin da yasa ake kiran shi da subscapular notch, in ba mu manta ba, anan muna da subscapularis wato tsoka kenan, da kuma subscapularis fossa. Kamar yadda muka faɗa nan, wato shine fossa means dan rami haka. Subscapularis shi wannan ita tsoka ce. To shi kuma wannan subscapular notch din akwai wata jijiya, wadda ita wannan jijiyar ita take sa wannan tsokar take motsawa. To ita wannan jijiyar ita ta zo ta wuce a nan wajen, wanda ita ma wannan jijiyar za mu zo mu yi bayanin ta a bidiyoyinmu na gaba. Ku biyo mu a bidiyoyinmu na gaba, wanda za mu yi muku bayanin wato tsokoki wanda suke jikin wannan allon gadon bayan, wato wannan scapula, da tsokokin da take da su, sannan da jijiyoyi, sannan kuma aikinta a cikin jikin mu kenan. Kada ka manta kai liking, kai subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Wassalamu alaikum.